sarki ba na cikin kowace ɗariƙa kuma ba na cikin masu taɓa Allah, ba na cikin taɓa manzan Allah, ba na cikin masu taɓa sahabban manzan Allah, ba na cikin masu taɓa 'ya'yan manzan Allah da matan manzan Allah, ba na cikin mutanen da suke taɓa iyayen manzan Allah, kuma wallahi ba na buƙatar in zama ko ɗan wace ɗariƙa. Zan tsaya cikin bin annabi Muhammad, na rantse da zatin Allah da wannan alƙur'ani. Allahu akbar. Duk wanda i rantse da irin wannan magana da nayi, ya je ita fi shiga wata firqa ko ta zagin sahabbai ko ta zagin iyayen annabi ko ta kaza, wallahi sai Qur'ani ya kama shi. Da haka duk wanda ya sayar da alaka da kungiyar matin yanzu ya tuba kan ya dafa Qur'ani. In ka tuba sannan ne zaka rantsa. In kuma ka rantse baka tuba ba ka je kana yi, wallahi sai ka lalace sai ka bindiga wallahi.